danna subscribe alamar ƙararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora. Ɗaukaka da kuma faɗuwa nun jarumai masu tasowa a masana'antar Kannywood. Wannan ɗaya daga cikin manyan jarumai da ake sa ran tasowarsu a masana'antar ta Kannywood, sai dai kashi da yawa daga cikin ƙananan jaruman suna yin wasu abubuwan na bayan amma masu sauraro, me ra'ayinku a dangane da wannan sabuwar jarumar wato Azima Gidan Badamasi? Za mu so mu karɓi ra'ayinku a saƙon akwati da ke ƙasa na comment. Mun gode masoya, wannan gidan talabijin yana tare da ku.